in ba rainin hankali ba a ce da ka yarinya duk mutum da ka nema dan masifa duk mutum da ka nema dai ka same abokina Lalu da aka ciki ya haka ya garin wala alhamdulillah ya ganka gaba ɗaya a wani burkice ne me yake faruwa ai dole ka ganni a firgice sakamakon na kai kuɗi gidan su yarinyar can na kaɓo kayana wallahi to me yake faruwa haka to ai matan ne kowace ma'ala na siya zan yi to abokina kowace ka je gurinta da ma'alarta na siya za a yi wa'in samu tsayayyen macen da zan aura babu abokina kwantar da hankalinka yanzu akwai mafita me mafita abokina maman Hanif umma Hanif kenan kwarai ma kuwa umma Hanif ita ce connecting wadda take hada raye sunnan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tana hada aure kenan kake nufi tana hada aure na gaya ma akwai daidai iri na kuma halinka daidai da matar da za a hada ka da ita alhamdulillah kawai abu ɗaya ake yi kawai form ake siya a joinin in dai kai sai form kawai insha Allah duk macen da kake so zaka samu irin ta shi a gurin umma Hanifa din kenan kai karshe ma abokina kaga wannan mar'atu salihan na ganta ta ce ta garga kyau ga tarbiya ga ilimi alhamdulillah maman Hanif ce ta hada ni da ita kai ma wannan dama wanta da kai da Hanif ce ta hada ni da ita alhamdulillah dole ne kallanta ya da zan je kudo mu abokina mu je kai gurin maman Hanif din nan nima daidai ruwa daidai tsaki kowace ana samu a gurin ko yan iska ce da yawa a samu wai wannan gurin wani irin guri ne mun yi tafiya an zan abin kama yayi yawa mu da zamu raka ka gurin ma ka wuce mu ai gurin nake so wani guri ne wannan gurin ne da hankalinka ga kun zo ina ne gurin kaga signboard ɗinta nan okay nan ne wannan shine signboard ɗinta ga kuma shagon nata a sama na gani umma Hanif CEO Marriage Connect Foundation bai dalilin aure mu je sama nan ne gurin nan ne gurin a je a kai ni mu je sama wada ni wannan abin na gunga ya kun ce mun ana ni na da gunga na office din I'm very fully ina da wajen to ga office din nan nan da office din nan ne office din maman Hanif to na ga lambatu bi nan ne to yanzu ba mata ta tafi ta mai ko malam kowai fa daki ake bi ba abin gaggawa bane to ai na fito a yi ne yanzu sha da wani yanzu mu shiga ciki saboda mata nan sun hora da yawa wallahi mu shiga ciki to ina ciki da mu shiga salamu alaikum maman Hanif kai mu shiga ciki mana nan ne kun kenan nan ne gurin mu je to na shigo zauna nan to zauna zauna to ba da mu zo ki zauna ai ni sai an bani tawa ta bata wannan ni ma ba tsaya abokina tsaya nan ne kun naka tadda hankalinka zauna abokina wallahi tallahi na zo da musulmi ko ba zan bar gunnan ba yayin It is smoking book. gurin nan komai ta hankali ake bi step by step to salamu alaikum maman Hanif barka da zuwa ni ne kece umma Hanifa to maman Hanif ne yake kuka Alif ne kenan kin san an ce na ji daɗi shine gari ko ba ka ba ni tun da aka min auren nan ko cacan baki ba mu taɓa yi ba kin ga matan nan tawa duk abin da take min ba sai na ci ai ba ake mun sannan har ƙarin karatu take mun fa da na bokan da na islamiyyar din alhamdulillah to kin ga na ji daɗi shi yasa wannan abokin nawa da kike gani yana ta samun kalubale a gurin mata ya kai kuɗin ya karɓo ya kai ya karɓo shine na ce to nan in dai muka zo nan za a share mai hawayensa shine muka zo yanzu so muke a haɗa shi da daidai shi ba zaura yake so ko budurwa galleli ya rage so a lera bi zan barakata so rage so wani ba zaura ajiya kamar yadda abokin ka wa ina za ba mutum zaura ni da nake ba sabon bawa ce ban zo ba ai ba zai yi ba galleli ya budurwa nake so ajiya yawwa sai a Hanifa ba a neman miki kin amma ya tsarin naku yake na ji an ce ana bukatar fom akwai fom da ake siya insha Allah nawa ne fom din ai kai ko nawa ne ma ka bayar Allah na ma siya sai me ya rage in ma ni ba zan baka hotuna ka duba tsala ka ce duniyar mu asaba take sai na da ake da da kaza alhamdulillah in ka je ka ga wani halayya mara kyau ko ɗabi'u wanda basu maka ba ka dawo zan saki maka ba sai ka ƙara siyan fom ba hanya ba zan ƙara ta ni ma ina nan dole zan zo gunnan ni anan zan kara bayan ba har ka tafi ta biyu amma Hanifa ai nan gunna ki ai kin ba mu layin da zamu yi aure bisa sunna akan tafarki mai sauki da mun babu abin da yake walar da mu yawanci maza auren nan ne sai ka ai nan kari nan abin nan alike nan ya balle to gwara ka samu wacce aka hada ka da ita ta san darajar ka san darajar ta kuma auren ne a gaban ta amma wasu mun aure sun ga garin kamar mu suka taimaka ma haka ne wallahi
to ina godiya amma ni ba wannan abin da aka faɗa min na ji daɗi kuma insha Allah zan yi kokari in kawo duk abin da ake bukata an ce ana kawo wajen jini ko na'am Jonathan ko mataki na aure zan kawo sai a bani lambar na bani man jiyan kolo ta mai waya mun daidaita ya yi bayani ka san gurnan duk wani ka'idoji da ake bi wajen yin aure sai an yi sake to alhamdulillah abokina gaskiya abokina baka taɓa mun kokari a rayuwa ta mai da wannan karan ba na kana matsayin abokina an ban ma ba zan yi wa ya da ranka ya rubu yake ya wai ba kake yi a ce ka ga gurin wani ba an gwamma je ka ni ga bani ya kula nake ka gani alhamdulillah Allah ya kara wa annabi da rada amin amin kuma ni ba Allah ya miki albarka idan akwai abokinka wanda yake son zuwa shi ma ofis ina yana nan a Kano anguwar Gaida dan daidai diga kana shigowa titin Kumbotso Khadija Plaza alhamdulillah kusa da Rufai da Yogurt kana zuwa na number 2 akwai number na gurin ba da ba da akwai number waya ma duk wanda bai gane ba sai ya dauka ya kira sai a mai wannan shaida cikakken bayani kawo mun mutane ba ai na kawo mutane abokina ko da ke bayan mun fara ku ji abokina dole da nan gudu ai dinan da amma ni ba sai na zo na gode ai kana ka wannan daki wallahi sai ka wannan daki ne